Yawwa kwada farko za ku shigo hannun dama. Yawwa nan za ku shigo. Sai ga shi bakin fito. Ina ma bakin gurin na fito. Hey, ga wayan nan. What? Ai ka to. Na farke miki ciki. Me faru ne? Lafiya? Baby kwana biya ina ta zuwa kofar gidanku. Ba kenan. Kin buya gaba ɗaya na shiga wani hali fa kwanan nan da bana ganin ki wallahi. Allah wallahi. Wallahi da ke makaranta ce ta koye ni. Kwana biyu nan gaba ɗaya karatu nake duk sai a hankali. Karatu ne koyi. Wallahi da ana bada award din sace zuciya bana ke zan ba. Da haka. Ai ina mugun ji da ke ai. Ban gane, salamu alaikum. Ban gane ina ji da ke. Me ka kawo zan yata? Na zo ne muna soyayya da ita ne tun mun jima da ita sosai. Mun shaku da ita kuma wallahi babar ruwanmu da ita sai dai Allah. Ni me yasa baka shaku da ni ba? Me yasa ka ga ma cewar karatu take yi? A ai ban san ka bane ita na fara sani ne baba. No. Kuma ƴata ce karatu kuma za ta yi. Kuma ba za ta yi aure ba sai ta haɗa digiri ta haɗa masters. Sannan za ta yi aure na tabbatar na ci moriyarta. Haba baba ya kake irin haka karatun ma da in mutum ya ko aiki baya samu. Kin Allah ga mana su. Kai ka bar kofar gidan nan in ka ki kuma minti biyu ba za ka yi wallahi na ɓasga maka mana kai. Gaskiya baba ina so. Baba karatu za ta yanzu ba za ka bar ni mu yi soyayya da ita ba. Ba soyayya a gabana. Aure kawai karatu nake so ta yi. Malam. To shi ke ka san rabuwa da ita sai Allah. Wallahi ina san shi. Allah taimaka ta karatu. Amin. Allah ya kare abun kunya na gaba. Amin. Kika. Ki kuma shiga gida. Gaskiya baba. Shiga kon kullun take alquran. Shiga.